za mu rabewa idan da laifi kowa ya bewa, domin wataran mai rai zai zama gawa. Don Allah kar mu manta kowa, we are celebration, we are celebration, we pass the all of examination. Kwana karni a 2021 ta nawa mura giran nishin murna. Karo salati kun manzo rasula, dan gata a gurin Allah, nemi shi ba shi ga wahala. Hanyar makiya zaga billa, komai kayo a duniya zagalla.